mana. Daga jan kiɗan nan na Isa ne na Gombe, a doki ganga, kiɗa na baba, Asuwaji Bola, ɗan Hamad na baba, zakaran gwajin dabin yan kudu har arewa, Tinubu baba, waye yake taimakon kudu har arewa, waye madubin kasar mu da bai fashewa, waye matasa suke da karramawa, tun dadewa cikin 'yan siyasa ina makular kurewa, to a kuke so, kudu wa kuke so, wa kuke so, arewa wa kuke so, Kano Jigawa da Katsina wa kuke so, Zamfara har Kebbi Sokoto wa kuke so, Gane da ganan Sarawa Kogi na so, yan Adamawa da Maidugurin suna so, jihar Filato da Gombe da Bauchi na so, Taraba har Benue su ma suna so, na Oyo na so, Asuwaju, Bola Tinubu, Ahmad muke so, ba zai ki kula da haƙƙin ƙasa ba. Wa kuke so, talakawa kuke so, shi muke so, ya zo ya rike ƙasa ta yi ƙarko wannan kira.